yaushe ma har cikin tarihi bai da gwani ko da ana tambihi ka rikice idan ya sama tarko so ne. Assalamu alaikum. Anti Jamila. Alaikum salam. Ina umma? Ka manta yau ranar aiki ne, ai za ta tafi gurin aiki hajiya. Me ya faru ne? Wallahi wata matsala na samu a hanya. Ina tafiya na kaɗe wata yarinya. Na kai ta asibiti an yi cikin ɗinta likitoci sun ce ƙwarin haihuwar ta sun samu matsala. Ba za ta taɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne Kuma yanzu ya aka yi? To ya ra'ayi ni na ce musu zan aure ta. Aure kuma? Kai da ka riga ka san halin babanka yadda yake. To bari dai hajiyar ta dawo. To bari shi ciki. amma fa gaskiya kana na nan wai kai a ya kamata ka rungu muka tara wannan wace irin rayuwa ce kai kuma musulmi ne kuma gaba ɗaya abin nan da yake faruwa Allah ne ya kaddara shi kuma sannan ka ringa tuna cewa a cikin yarinyar nan fa ko da ka guda ɗaya ce a cikin ta yanzu haka ne amma duk da haka ni fa ba zan taɓa yadda wannan abin ba shiri ba ne kawai dai yarinyar ta sauya halinta ta fara biyo kawayen banza suna tafiya yawon banza a ba fat me yake damun ka me haka ya za ka ringa jifan Amira da irin waɗannan maganganu wallahi ban taɓa tunanin ko a mafarki za ka iya jifan Amira da waɗannan kalaman ba ya kamata ka shiga hankalinka fat menene damuwanka wai kawai idan na fahimta kana nema ka goyi bayan iyayen Amira da Amira akan rashin adalcin da suke shirin yi to in ba haka ba bayan gayan nan da ya dauke ta abin da ya faru shi a asibiti da kanshi yake faɗa mini cewar wai zai aure ta saboda tsaba an rena mun hankali an rena tunanina kai ma kuma ya kamata ka fahimci haka to a wannan bangaren kana da gaskiya fa amma dai ni abin da nake gani ya kamata ka fahimci cewa idan har ba Amira ce da kanta ta ce ba ta yi da kai ba ya kamata kai mata adalci ko dan saboda gujewa zargi abokina ya kamata ka fahimta ni fa babu wani tunani da zan sake akan haka kawai ni bara in je can in ga masu girka ba zan fahimce ka ba ka yi tunani fa mai kyau fat haba Amira ya kamata ki bar kukan nan haka nan ke fa musulma ce ki zauna ki ta kuka amma biki san kaddara ba kuma kin san kaddara mummuni take fada musulmi cikakke shi kaddara take fada haba mama dole na yi kuka kin san kullum ta Allah ba da wani buri wanda ya wuce ka 'ya'yan shi a duniya yanzu gashi an ce ba zan taɓa haihuwa ba sai ya zan yi mama dole na yi kuka mama haba Amira akwai mata miliyoyi wanda ba sa haihuwa kuma suka rungumi kaddara suka mika wuyansu ga ubangiji suke ta rayuwarsu cikin farin ciki Allah sarki Fahad Allah ba shi ikon cinye wannan jarabawa insha Allah zai ci jarabawa nan tunda na san Fahad yaron kirki Amin alaikum. Na wuni. Ka gaji a gida. Lafiya kalau ya kai. Ahmad. Ha? Dan Allah ka yi haƙuri.
ka san cewa aure baya yiwuwa sai da soyayya kamar yadda na faɗa maka a baya. Saboda haka ka yi haƙuri, akwai wanda muka alƙawarin aure da shi, kuma wannan matsalai ba zai samu rabu. Amira, kamar da ke ganin ta bangaren ki akwai wanda kuka yi alƙawarin aure da shi, ni ma ta bangare na haka ne, amma ina ƙoƙarin daidaita komai daidai da yadda yake. Kaga malam, na riga na ɗauko mai a matsayin ƙaddara, saboda haka za ka wahalar da kankani kawai. Amira, san da nake miki ba ina son ki bane da wata manufa, ina so in yi wa kaina adalci ne da na zama sila ta sauyawar rayuwarki. Allah ne ya so in kasance a haka, saboda haka kaga malam sai an jima. Amira, dole ne na yi wa kaina adalci idan har ina so nima a yi min adalci wata rana. Kaga malam, zan iya jure kowane irin kaskanci matukar zai zame mini sassauci wata rana. Yawwa, na ji maganar da Hajiya ta faɗa mai ta da Jamila game da maganar yarinya da kace zaka aura. To wannan magana auren babu ita. Ka dai nemo wata ba wannan yarinya ba. Ka ji na gaya ma. To amma abba. Amma me? Ka ji na gaya ma jayayya kai da ni? Ka tafi tafi inda na aike ka. Kamar zaka je ka dawo. Ga ma kana amma Ahmad, ni fa yana ganin kamar ta da yarinyar nan kawai ka koma wurin saudi ku ci gaba da soyayyanku. Tahir, Allah ne kaɗai ya san irin son da nake yi wa Saudat, amma kuma ya kamata ka gane mahimmancin abin da nake so ne. Wai kai Ahmad, wai me ka nema karsa a duniyar nan har za ka bari yarin da ka fita komai ta zo tana wulakanta ka? Ha ba Ahmad. Salim, kada fa ka manta, a gaban ka likita ya bamu result na wannan yarinya. A sanadiyar kaɗe tunin da na yi, ƙwayan haihuwarta sun lalace, ba za ta taɓa haihuwa ba. Idan har na bari Amira ta auri wani bani ba, to na tabbata za ta dawwama tana yi min munanan addu'o'i, sannan kuma ni kaina ba zan samu natsuwa a tare da rayuwata ba. Allah ya sa kan shefa alkai, amma fa gaskiya da akwai damuwa. Ya zan yi kaddara ce. Bai da gwani ko da ana tambihi. Assalamu alaikum. Jamila ƙara so mana. Bazar kuwa investment yawwa wannan takardu sun yi ai haka ake son kwangila, amma ai ta matsala irin waɗancan kawai ana ta samun matsaloli, amma nan ai alhamdulillah ba matsala. Yawwa Jamila, ɗazu mijinki ya zo, sun zo mun tattauna game da abin da ya faru tsakaninku. Ya gaya min komi, amma dole ki haƙuri duk da ya ansa laifin shi, ba ke da laifi ba shi yake da laifi, amma na ba su sati guda in Allah ya da zaki koma, saboda ba laifin ki bane, laifin ne mun yi bincike, shi ma kuma ya ansa laifin ki ne, saboda haka nan da sati guda zaki koma gidan mijinki, dan wannan zaman anan ba shi bane ba, zaman ki a can ɗakin mijinki shine, ba wai zaman ki anan ba, hankalin ki ya kwanta, hankalin mu ya kwanta. Kin ji na faɗa miki ko? Saboda haka idan Allah ya kai mu sati mai zuwa zaki koma ɗakin mijinki. Yawwa. To yaya Allah kai mu lokaci. Yawwa to amin. Wai Hajiya ta maka zancen Ahmed ne. Wai wannan magana ba za ta kare ba a gidan nan? Kowa magana Ahmed ba magana wani yarinya ba? Ita. To na ce ba zai yiwu ba. Idan dai wata yarinya ce a nemo, amma bai ba wannan ba. Na gaya muku magana yarinyar nan ba wanda zai kara min magana ta a gidan nan. Aure ba zai yiwu ba. Komi sallah ma idan lada ake yi. Shi kada ya taba kada yarinya. Daga ya kada yarinya dan daɗin duniya kawai ta samu matsala ba za ta rika haihuwa ba, sai ya ce ba zai aure ta. Haka ake yi. To ba zai yi ba. Idan kina son mai hiriya take, na rantse da Allah kake ƙara magana wai wani magana wannan auren yarinyar nan. Haka ake sai aure juya. Shi kadai Allah ya bamu ba. Kuma shi muke son imamu ga ya aura ya hayayyafa. A yadda aka haifa mu ma so muke mu ga ya haifa.
kake manta ba shi kaɗai gare mu ye to kada ki sake ki ƙara mu wannan magana yarinya nan ya daina mu wata amma ba dai wannan ba ta haki ban guri to Allah hutu zai na gaya miki haka ake yi an taba abu dole ne shi kaɗai taba kada yarinya kawai kowa sai haka ake yi sai na bata mai wallahi tallahi sai rai ya ɓaci bari ya dawo ha akan me yaran nan haka ta yi mai dole sai na biya mai sadaki akan me Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya. Ya ke makara kike ne baki zuwa gobe hanyar sai yanzu ke kokarin tafiya? Wallahi Alhaji sai da na jira su Amira suka shirya suka tafi Islamiyya. Don na ga unguwar ba mai nisa ba ce nan makwabta ne shi yasa. Ake? Ba da ma. To dama bayan na fita ne na ɗan wani nazari. Na ce bara da yin tafi gidan nan same ki. Akan maganar batun Amira ba. Allah sa mu da alkhairi. Na tsaya na yi nazari dangane da wajen maganar Amira. Daga hajiya to me zai hana. Tunda dai yaron nan yana sa Amira. Abin da ke gani hajiya kawai a taru ma a yi masa aure su san gidan su huta mu ma kan mu huta saboda abubuwan nan in kika duba akwai matsaloli da yawa. To amma Alhaji Amira ba za a iya barin ta ba ta ƙara samun lafiya. Haba hajiya ba ki tunanin cewa larurar da ke tattare da Amira ba wata larura ce ta rashin lafiya da za a so a gane cewa ga abin da ke damar ta ba kai tsaye. Larurar da Amira ke da tare da ita in kika lura ba wata lura ba ce da za a ce gashi nan a ce yau a fari ko ba ta samu sauki kana wani abu ne wanda ba wanda ya san shi daga ke sai ni sai ita. Shikenan Alhaji Allah zaba mana abin da ba alkhairi. Amin. To shikenan ni zan je yanzu in je in dawo. Okay bari mun ɗaki abu ne. To shikenan sai na dawo. Allah ke yi. Amma dai a dawo da Allah ka jima. Haba Fahad, ta yaya za a yi ka bari imani ya rasa gurbi daga cikin zuciyarka? Allah yi min shiru. Amira ke munafuka ce. Kuma ki sani wallahi daga babu ni babu ki. Kin cutar da ni kuma kin cutar da rayuwata. Ko a mafarki bana bukatar in sake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Fahad, wai me ke damun ka yau? Wannan wani irin kalamai ne kake gaya min Fahad? Ni ce fa Amira. Na sani Amira ba, amma kuma muguwa wadda ta so ta yi kisan kai a soyayya ba. Banza kawai. Ni fa fadi na kasa gani ne. A kwanakin nan biyu gaba ɗaya ka ruɗe ka shiga wani irin yanayi kuma damuwarka tana nema ta shafin man komai. Kai dai bari. Ni fa har yanzu yana nan kan bakana. Wannan magana wai Amira an kaɗe ta wani daina haihuwa duk zancen banza ne. Kawai dai ɗan gidansu sun sami yaro mai kuɗi suke son su yi amfani da wannan damar su rera mun hankali kawai. Bayan kuma sai da suka mai da ni rabi mutum rabi tawa. Amma su je ta mira da oda. Yanzu dai kaga wannan damuwar taka tana nema ta dagwalgwala komai aikin mu ba ma samu muna fita wurin sana'a. Yanzu da jiya oga ya kira ni kuma lokacin da ya kira ni ya min maganin lafiya na shi masa to da sauki dai karshe dinga kira na ma na daina dagawa yau da safe turo a gani lafiya kai ma ya ce yana ta kiran wayanka ba ta shi kuma motoci suna can sun tare a gari. Na sai da layi na sai da wayar kai na karya layin saboda kada wannan mai dare ta kira ni. Abin nan ba ya kamata ka ba abin nan. Wallahi ba zan ba ka gaza fahimta ta ce kawai. Wallahi ba na son magana kan ni da fara ni fa da abin da wa alaikum salam. Malam barka da sannu. Da Allah tambaya ce dake to Allah ya sa mun sani. Wannan yarinya sunanta Amira.